shigo da ma'amalar social media musamman ɓangaren nishaɗi. Wato yawanci za ka ga cewar yanzu da abubuwan sun koma kan manhajojin sada zumunta da za ka ga ana yawan wallafa videos wanda suke cin karo da al'adu da kuma addinin musulunci. Wannan hukuma yanzu ta samu wannan dama na cewar za ta dinga bibiya, shine monitoring, na ganin cewar yaya mutum ya ɗora abubuwan da ba su dace ba a social media. Namu ba wai za mu takura ba ne, a'a mu kawai monitoring ne, za mu sanya ido ne akan me ka ɗora. Duk abin da baka ɗora shi ba na al'umma ba ne, amma duk abin da ka ɗora shi a social media ba naka ba ne, na al'umma ne. Kuma wannan hukumar tana da ruwa da tsaki da wannan abin da ka ɗora, don haka a kiyaye ga irin abubuwan da ake ɗorawa, musamman wanda suke cin karo da mutuncin addini da kuma al'adun al'ummar jihar Kano. Na biyu shine hana ɗora fina-finai ko kuma series kafafen sada zumunta ko manhajoji na yanar gizo-gizo har sai an tace wannan fim ɗin ko series kowane iri daga wannan hukumar, kuma ta baka certificate, ma'ana ta sa maka na ka je ka nuna shi a ko'ina. za ka iya nuna shi a sinima, kama kuma ɗora shi a manhajoji ko kuma kafofin sada zumunta. Na uku, dawo da aikin gidajen biki da ɗakunan taro ƙarƙashin kulawar hukuma wanda aka fi sani da event centers. Za mu sanya ido akan abubuwansu, za mu yi regulating ɗinsu, kuma za mu yi managing ɗinsu, haka dokanmu ta ce. Don haka gaba ɗaya yanzu harkar da ta shafi duka gidan bukukuwa ko kuma in ce event center ko ɗakunan taro ya dawo ƙarƙashin wannan hukuma mai albarka ta hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Haka zalika dokar ta ba wa hukumar dama lura da ayyukan masu gidajen hoto, gidajen buga takardu, masu zane, MC na gidajen biki, MC masu magana a gidajen biki, da kuma masu yin road show. Haka zalika a yau muke so mu faɗa wa al'ummar jihar Kano kuma su ji, muna kira da duka masu gidajen bukukuwa ko kuma in ce gidajen event center masu ɗakunan taro da mun rufe su, mun yi revoking license na kowanne. A yanzu a zaman da ake yanzu a Kano shine babu wani mai lasisi na yin gidan biki ko kuma ɗakunan taro a jihar Kano. An soke duk lasisi har sai mutum ya biyo ta wannan hukumar ya karbi kuma ya yarda da sababbin dokoki na yin ayyukan da suka shafi event center a Kano. Idan haka cike wa'annan sharuɗan kuma ka yarda da ƙa'idojin, shine za mu sahale maka, mu baka lasisin cewar ka je ka yi operating, ka je ka ci gaba da aikinka. Amma daga yau duka gidan event center, ɗakunan taro, gidajen bukukuwa an rufe su kuma an yi revoking license su.